So menene da menene amfanin cell membrane? Functions din cell membrane kenan. Separate the ICF from ECF, shi yake rabe ruwan da yake wajen cell da kuma ruwan da yake cikin cell. Domin da ba don akwai cell membrane a cikin cell ba, to da ruwan da yake wajen cell da kuma ruwan da yake cikin cell haɗuwa ko ina su ya zama da cewa abin da yake cikin cell da abin da yake wajen cell dukkan su za iya haɗuwa ne su ba wasu waje ɗaya. Ko da matsaloli kala-kala zai faru, ko kuma ya zama da cewa shi halitta ya gagara rayuwa irin wannan yanayi. Protection, kun ga yana bada kariya wa cell domin abin da ya zama cewa guba ne ko kuma abin da yake iya cutarwa, cell membrane yakan hana shi damar da iya shiga cikin cell. Sai kuma selective permeability. Selective permeability shine cell membrane yana zaɓen wasu abubuwa su shiga cikin shi, wasu abubuwa kuma ya hana su shiga, wanda selective permeability da mu zo mu yi ƙarin bayani akan shi sosai idan mun zo transport across cell membrane, saboda shi ma wani karatu ne mai zaman kanshi. Sai kuma absorption. Absorption shine cell membrane yana ba da dama, shine yake tsotsan wasu sinadarai masu amfani, sinadarin da ya zama cewa yake da amfani ko kuma cell yake bukatan shi. So cell membrane shi yake tsotsan wannan sinadaran kamar gases irin su oxygen da carbon dioxide, ko kuma sinadarai na abinci irin su glucose, su amino acid da sauransu. Duka cell membrane shi yake tsotsa ya shigar da shi cikin cell. Sai kuma excretion. Excretion shine ya zubar da abin da ya zama cewa bai da amfani. In har dai aka yi ayyukan da ake yin su a cikin cell, so sakamakon wa'innan ayyukan wani lokaci akan yi producing na wasu sinadarai marasa amfani. Abin da ya zama cewa ba shi da amfani a cikin cell membrane shi yake watso shi waje, shine excretion da cell membrane ke yi. Sannan kuma shaping the cell membrane yana taimakawa wajen samar da yanayin shape na cell, yanayin tsarin yadda cell da ya kasance. Wani cell din ka samu dogo ne, wani gajere ne, wani mai kaza ne gashi da yanayi daban-daban dai. So cell membrane shine yake samar da wannan tsarin yanayin yadda cell da ya kasance da ba shi kaɗai yake wannan aikin ba, akwai taimakon wasu organelle wanda za mu zo mu yi bayani daga baya. Sannan kuma cell division. Cell division shine rabewan cell, shine aihuwar da cell yake yi ko hayayyafan da cell yake yi. Shine in har dai cell ya tashi hayayyafa yakan rabe ne gida biyu. So in har ya tashi rabewa gida biyun nan, abubuwan da ya kunsa a cikin shi na cytoplasm kenan, wa'annan cell organelle din nan da suke cikin shi, ko kuma abubuwan da ya kunsa a cikin shi za su rabu gida biyu, wasu su yi nan gefen, wasu su yi ɗaya gefen, domin a samar da cell guda biyu. So sai cell membrane shi kuma sai ya rabe gida biyu domin a samar da cell guda biyu. Wannan shine gudunmawar da cell membrane yake bayarwa har dai cell ya tashi haihuwa kenan, ko kuma ya tashi rabewa, wanda ake kira da cell division. Za mu zo mu yi ƙarin bayani akan shi daga baya.